Wallahi kun ga al'umma mun nake jira, amma gashi nan naga ya ƙaraso. Gawuna wakili na gari, dubuci na gwamna mai alƙawari. Ka zo more mana. Wai dama gawuna kake. Ka ga laifi na? Inuwa giginya fa, na nesa ka shata. Ka tuna fa, kowa ya bar gida, gida ya barsa. Da wata nesar, gwanda wata kusar, daɗin daɗawa. Da arziki a garin wasu, gwanda arziki a garinmu. A garin namu ma, a gidanmu, a gidan namu ma a ce ni ne in son samu. To, Allah Ubangiji ka sa Dr. Nasiru Yusuf gawuna shine alkhairi a jihar Kano. Amin dan annabi da alkur'ani. Ka sai mu zagaya portfolio local government din mu yaɗa manufar mu. An gama, zo mu tafi. Portfolio local government za mu tafi yau din nan. Allah ya ba mu nasara. Kano kai zige ta